To madalla za mu koma Najeriya amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar inda Firaministan jamhuriyar Nijar din Ali Lamin Zen ya maida martani ga kalaman da ministan harkokin wajen Najeriya ya a baya-bayan nan a hirar da ya da sashen Hausa na BBC ambassador Yusuf Tugga ya ce sojojin da ke rike da mulki a jamhuriyar Nijar ba su shirya wa sasanci ba kan bacin takunkuman da kungiyar ECOWAS ta kakaba a kasar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi. To sai dai kuma yayin wata zantawa da Imam Saleh, Firaministan Nijar ɗin Ali Lamin Zen ya ce sabanin kalaman ministan wajen Najeriya ƙasar su ta cika dukkan sharaɗan da aka gindaya mata. Ya sha yin irin wannan maganganu bisa kafafun watsa labarai na musamman ma Turai ko Faransa, inda muna ji maganganun wannan ba ma jin daɗin su. Tsakanin Najeriya da Nijar babu irin wani abu. Ya yi zancen sojina mu duk wanda suke nan yau ka ɗauka daga Janar Chani. Cancanta ba a ce yau ministan ƙasar Najeriya yana irin wannan maganganu. Prime Minister, maganar da shi ministan harkokin wajen Najeriya da kuma abin da su ECOWAS ke cewa shine ku ba wa shugaba Bazoum dama ya tafi duk ƙasar da yake so a duniya, ba lallai sai an kawo shi Najeriya ba, alabashi sai a sasanta a cire muku waɗannan takunkumai da aka kakaba muku. Me zai hana a saki Bazoum ne idan ana so a sasanta? Ina son saboda Allah da Annabi kamun a yi zancen shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, a tuna da miliyan 26 mutan Nijar da 'yan uwanmu wanda suke arewacin Najeriya wanda suke wahala akan wannan takunkumi da aka kakaba mu wannan baya da tushe ko kusa. Su sun wanda suka ɗauki wannan matakan sun sani babu a cikin kundin tsarin shi ECOWAS wato kudiri ɗaya wanda ya ba da izinin a rihe boda, a hana shigowa da magani, a hana shigowa da abinci, a cire wato wutar lantarki. Duk wannan abu ne wanda ya shahi talakawan ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Akwai zargin cewa ku kun kafe lallai sai dai a biya muku taku buƙatar, ku ba za ku ɗan sassauta ku ba da kai akan wasu abubuwa ba, wanda hakan ya sa wasu ke ganin kamar ba ku shirya yin sulhu ba ne. Yau sulhu ya yi wanda manya-manyan malaman Najeriya wanda suka yi tawaga su biyu ko su uku suka zo nan da duk wasu manyan malamai wanda mu duk a nan ƙasar Nijar ba mu gaba wanda suka yi su mutunci. Ka san shi wannan takunkumi da aka kakaba mu. Ai tun tashin harko ba dalilin ba sakin a fita da shi daga ƙasa shi tsohon shugaban ƙasa ne, a'a. Saboda dalilin juyin milki ne da sojina suka yi. Shi ne wa dalili. To, aje a zo ana zuwa ana zawa ana ɗaukewa sharaɗuɗɗuka har aka kawo wannan. To kenan in ka lura akwai lauje cikin naɗi. Me kuke zargi? To su wanda suke zancen wannan su za su ba da bayani wata rana, musamman ma su turawan wannan menene yasa suke turawa su ce tilas sai an yi wannan ke a bada su tafi. Shin me yasa ba kwa son sakin shugaba Bazoum ne? Wa ka taɓa ji ya ce bai cewa ba zai saki Bazoum ba. Abin da yake wakana yau a ƙasar Nijar. An sha juyin milki a ƙasar Nijar. Jora Hamani shekara 13 ya yi. Tanja Mamadu gidan kasu aka kai shi wajen watan shi 17. Mamman Usman aka ɗauke shi aka sa shi gidan sojina. Yau shi wannan ɗan talikin da kake zancen shi gidan da yake a nan yake a zamne. Kuma lafiyar shi ana kula da ita. Lokacin sakin shi in ya zo za a sake shi. Babu wani wanda zai ce zai kama mutum ya rike shakana a kan rishin digi. Wannan shi ɗan uwanmu ne. Ko ba a taɓa yi ba duk juyin mulki da aka rika yi wajen guda 6 a ƙasar Nijar a ce a ɗauki mutum a tafi da shi waje. Kuma wallahi ba abin da zai same shi. Ina son a san da haka. Firaministan jamhuriyar Nijar kenan Ali Lamin Zen. To idan muka komo Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta